عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يقع فيه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. an karɓo daga baban Abdullahi Nu'man ɗan Bashir radiyallahu anhu ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hakika halal a bayyane take kuma hakika haram ma a bayyane take. A tsakaninsu akwai wasu al'amura masu rikitarwa, mafi yawan mutane ba su san su ba. Wanda ya guje wa shubuha hakika ya kubuta da addininsa da mutuncinsa. Wanda ya afka wa shubuha hakika ya afka a cikin haramun. Kamar mai kiwo ne da yake kiwo a gefen shinge da aka kafa dokar hana kiwo a cikinsa, ya kusa ya afka a cikinsa. Ku saurara ku ji, hakika kowane mai mulki yana da shinge. Ku saurara ku ji, hakika shingen Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ne abin da ya haramta. Ku saurara ku ji, a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ku saurara ku ji, ita ce zuciya. An-Nu'man ɗan Bashir al-Ansari al-Khazraji radiyallahu anhu an haife shi a wata na 14 bayan hijira. Yana daga farko-farkon waɗanda aka haifa bayan hijira daga Makka zuwa Madina. Ya rawaito hadisai 154. Ya kasance mai fasaha. Ya yi shugabanci a Kufa da Dimashqa. An kashe shi a ƙasar Sham a shekara ta 64 bayan hijira. A cikin wannan hadisin za mu fa'idantu da abubuwa kamar haka. Hadisin yana nuna mana shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala a fili take. An shar'anta ta ne saboda ta shiryar da ɗan adam zuwa tafarkin madaidaici. Yana zaburar da mu nisanci shubuha saboda tsoron afkawa a cikin sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya kiyaye afkawa a cikin shubuha ya kuɓuta da addininsa da mutuncinsa. Abin da ya sa mafi yawan mutane addininsu bai daidaita ba da mutuncinsu saboda afkawa a cikin shubuha da suka yi. Halal a bayyane take, kuma yarda da shi cewa halal ne kuma Allah ne ya halatta shi shine addini. Hakanan kuma haramun ma a bayyane take. Guje masa da nisantar shi shine bin dokar Allah subhanahu wa ta'ala da kiyaye addini. Mafi yawan mutane ba sa gane shubuha saboda dalilai masu yawa. Kaɗan daga ciki sun haɗar da ƙarancin ilimi, ƙarancin fahimta, sakaci da rashin tadabburi, mummunar fahimta da bin son zuciya. A cikin gangar jikin mutum akwai wata tsoka da idan ta gyaru rayuwar mutum ta gyaru duniya da lahira, idan kuma ta lalace rayuwar mutum ta lalace duniya da lahira. Ita ce zuciya. Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu da sharrinta. Hadisin yana nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya bayyana dukkan saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da amanar da aka ɗora masa gaba ɗaya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyina lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Ma'ana mun saukar da zikiri shine Alƙur'ani a gare ka don ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu kuma domin su yi tuntuntunin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma hadisi ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktukum ala bayda'a naqiyya layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Ma'ana
na bar ku akan fari tas addinin Allah, darensa kamar ranarsa ne, babu wanda zai kauce daga kansa face wanda ya halaka. Don haka duk wanda ya ƙago ko ƙirƙiro wani abu a cikin addinin Allah subhanahu wa ta'ala, ƙarshensa zai halaka ne kuma ya kauce daga kan tafarki madaidaici. A nan muka kawo ƙarshen zamanmu na yau, kuma kamar yadda muka saba, in kana da tambaya akan hadisin da muka karantar ko kuma wani abu na rayuwa ko na addini da kake son neman fatawa a kan shi kai tsaye, kana da dama ka saving wannan number namu da ke kan screen a WhatsApp, ka yi recording tambayarka ka turo, insha Allah malam zai saurari tambayarka, zai amsa maka ita kuma za a tura a dukkan social media platforms ɗinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka mana da alkhairi, Allah kuma ya sada mana dukkanin alkhairansa. Na bar ku lafiya.